Yeah, BAME GASKIYA freestyle album. FarRooQ. Yeah, abin da ke faruwa dole hankali na tashi don zan fari gaskiya. Shugabanni namu amma kun kasa ba mu rayuwa mu kariya. Ko dai sai da dangari akan ci yaki babu kariya. Na dauka iyakwata ake ganin jini. Kwashe lokuta da dama rayukan mu na sulwanta ku ce ba ku da sani. Da kuna claiming kafin mu ci abinci sai mu nemi lamari. To fa idan batun tsaro ne talakawa ma ku cire rai. In zaman lafiya kuke nema sai kun yi aikin sa kai. Dan ku toshe kunne dan gwamnati za ta ce ba ta bukatar ku kare kai. Za ku yi shiru ne ana kama yayayen ku a yanka. Iya takarda za a dinga cewa ta ya za ya taimake ka. Ko surutun majalisa zai biya ka kurin danka. To fa ku sani mu gaji tunda babu halin da za ku kawo mana agaji. Ba za mu shiru ba ana yanka mu kamar kaji. Yanzu an bar ku kuna tafiya da karfin ku, but life is turn by turn kuma za ta juyo kanku. Ko ba yau ba nasu dole sai kun yi yiwu mun shiga uku. Yeah, muna mika taziya ga jama'a Maiduguri. Yeah, okay, I'm done. FarRooQ, I'm good.